ga ta nan ku ka zo mu ji ta. A yau ma kamar kullum tatsuniyar da muke tafa da ita tatsuniya ce tsakanin Alhaji da Hajiya da mai gadi da kuma Barawo da ya zo yi masa sata a cikin wannan gida nasu, wanda shi wannan Barawo ya kasance dama tun yana da sunaye masu tarin yawa. Zuwan wannan Barawo cikin wannan gida domin yin sata sai ya zarce wajen mai gadin gidan. Da ya je wajen mai gadi sai mai gadi yake tambayarsa yaya sunanka, sai Barawo ya kada baki ya ce da shi sunansa Salati. Sai mai gadi ya tambaye shi gurin wa ka zo, sai Barawon ya ce ya zo gurin Alhaji ne. Nan take kuwa mai gadi ya ce wuce shige ciki, yana can ka je ka same shi. Da Barawo ya shiga gurin Alhaji sai Alhaji ya tambaye shi gurin wa ya zo, nan ma ya kara kada baki ya ce ya zo wurin Hajiya. A nan take Alhaji ya tambaye shi ya sunanka, sai Barawo ya ce da shi sunansa Alanta. Sai Alhaji ya ce da shi ya wuce Hajiya tana falo ya je ya same ta. Daga nan kuma sai Barawo ya wuce wurin Hajiya. Da ya isa wurin Hajiya sai Hajiya ta tambaye shi malam yaya sunanka kuma daga ina kake, sai Barawo nan ma ya kada baki ya ce shi sunansa Dambu. Ta tambaye shi gurin wa ka zo, sai ya ce da Hajiya gurin ta ya zo. Sai Hajiya ta tambaye shi me ka zo yi, sai Barawo ya ce sarkar wuyanta ta gwal ya zo ya sata. Ai kuwa Barawon nan sai ya shaƙe mata wuya yana ƙoƙarin ƙwace mata wannan sarga, sai ita kuma ta fara kururuwa tana cewa Alhaji Dambu ya shaƙe ni, Alhaji Dambu ya shaƙe ni. Sai Alhaji ya ce da ita kora da ruwa, har sai da Barawon nan ya cire sarkar gwal din nan da ke wuyan Hajiya ya fita. Bayan fitarsa sai Alhaji ya shiga gurin Hajiya. Hajiya ta kwashe duk abin da yake faruwa ta faɗa masa. Sai Alhaji ya fito a guje yana kururuwa yana cewa mai gadi kama Alanta. Nan take kuwa sai mai gadi ya kama rawar Alanta yana ta tiƙar rawa abinsa. Da Alhaji ya iso wajen mai gadi sai ya faɗa masa abin da yake faruwa wannan Barawo yake nufi ya kama. Aikwa mai gadi shi ma sai ya rintuma a guje ya shiga cikin gari yana jama'a a kama Salati, jama'a a kama Salati, a kama Salati jama'a. Nan take sai mutane suka kama Salati, kowa ya ta Salati abinsa. Kurunkus dan kan bera ba dan giza ba da nayi ƙarya. Wannan shine ƙarshen wannan tatsuniya tamu.